Kai, wai a ce a ƙasar nan ma ruwan sha ma gagaran mu yake. Masifa abincin ma ba za a ban mata ita ba ruwan sha ma yanzu ga ƙarshen ruwa nake ji da mutu. Mun gama in gyara kwanciya don kuma na mutu ma Allah ne ba zan yafe wa shi ba. Wannan muna fama da rashin ruwa ma amma kuma yana wani jefa-jefa da ruwa kai iye wallahi na samu ruwa wallahi na samu no ai na zauna ma Allah ya makala tashi zan je din me yiwa in yi ta wallahi da ruwa kana da ba za ka bayar ba mun ka nuna mana tawaye yadda ka sa mutu wadda wata magana ne da za ka ce ni ba ta cewa ba ta cewa a sha za ka ce wani abu ana rashin ruwa kuna mana iskanci mai ruwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu sai ku bi ma Awal Hausa TV ku danna mana like sai ku danna subscribing sai ku danna mana ƙararrawa mun gode kai ku ci kwaki mana